Black Boy Wonder. Alamin on the mix. Ni AMK zana je babban gida in ci biredi in kewaya in sha ruwa. AMK Fadaman mada lamba daya a Bauchi mun buɗe bakery sannan muna da gidan ruwa. Alhaji kai da hajiya zanen so ku zo ku saya, arziki ya zarce siya, kwastoma suna ta dariya. Muna da kwatanta gaskiya, AMK kowa ya garzaya. Fadaman ma da mu ne daya, gurin mu babu hayaniya, babu batun gajiya. In kai oda za a kai maka har gida, da sauri ba wahala, motocin mu masu kyau babu gargada. AMK mun shirya tsabga, ma'aikatan mu suna da juriya, sauki kamar kyauta ku siya ku gwada daɗi man dole gwada. Ga biredi ga ruwa, AMK lamba ɗaya onana, mun kwatanta gaskiya. Gidan ruwa da bekiri ba algus, arhaba tado. AMK bekiri muna da sassauci, da kanka ya fi aro. AMK kayan mu suna da inganci, tarairayen kwastoma muna yi ba mu yin wulakanci. Musulmi har da kirista kowa namu ne babu kabilanci. In ka yi sanya wani zai riga ka, ko da kudinka ai sai da rabanka, domin farin cikin iyalanka. AMK ruwan mu babu kamar sa. Ku zo yan Bauchi jama'ar garin mu, biredi kala kala za ku samu, snacks da cookies akwai a wajen mu. AMK ONE bakery namu, babu batun gajiya. In kai oda za a kai maka har gida, da sauri ba wahala, motocin mu masu kyau babu gargada. AMK mun shirya tsabga, ma'aikatan mu suna da juriya, sauki kamar kyauta ku siya ku gwada daɗi man dole gwada. Ga biredi ga ruwa, AMK lamba ɗaya onana, mun kwatanta gaskiya. Gidan ruwa da bekiri ba algus. Za ku sami AMK ONE Modern Bakery da AMK ONE Table Water a number 3 IBB Street Fadaman da Bauchi. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira wa'innan nambobi kamar haka: 070 36 57 05 35 ko kuma 090 26 84 21 45.